Assalamu alaikum, barkanmu dai da wannan lokaci. A yau insha Allahu za mu nuna muku yadda za ku samu data ne kyauta ta kamfanin MTN. Kafin sannan ina roƙon ga wanda suka fara kallon mu a yau da ku danna mana alama ta ƙararrawa ta subscribing farko, sannan ku danna alama ta ƙararrawa yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku gani. Zan yi abin ne cikin ƙayyataccen lokaci kar in cika ku da surutu. Na farko kana buƙatar MTN application kamar wannan kenan. Wannan shine MTN application ɗin, to amma kafin sannan za mu shiga cikin Play Store in nuna muku yadda za ku ɗauko wannan application. Kawai abin da za ka rubuta ga shi nan my MTN app shine abin da za ka rubuta. Idan ka rubuta shi zai tafi satin kamar haka, sai ya nuna maka install. Already ina da shi akan wayata, kuma application ɗin yana da makamanta ne, alal misali shi yasa na nuna muku yadda ku ɗauko shi. Akwai wanda an yi combination, to duk ba wa'annan ba. To za mu buɗe application ɗin mu shiga kamar haka. Ga shi nan mun shiga cikin application. To abin da suke yi, idan ka ɗauko application ɗin da kanka akan wayarka za su baka MB 500, amma matuƙar layinka ba a taɓa yi masa shi ba. In an taɓa mai shi ko sau ɗaya ne, ba za su baka wannan MTN MB 500 ɗin ba, sai dai su baka bonus na 100 MB 100. To yadda ake amfani da application ɗin, za su iya baka har abin da ya kai 2.5 gig ko kuma 4 gig kyauta ba tare da ko ficikarka ba. Misali za ka shiga kamar nan gurin da na danna shi, gashi nan ya kawo sunana da menene a gurin, sai ka zo nan ƙas ka shiga inda aka sa free data. To abubuwa ne ake yi masa shi kamar haka. Na farko sun ce refer my MTN app. Za ka iya tura wani link na wannan application, shi kuma ya je ɗauko shi a link na amfani da link ɗin ya ɗauko shi a Play Store. Nan za su baka MB 200, shi kuma da ya ɗauko application ɗin za su ba shi MB 500. Sannan za ka iya referring a data plan to your friend, shi ma za su baka MB 200, kai kuma za su baka kai MB 200, shi kuma su ba shi MB 500. Sannan refer a friend to upgrade to 4G. Idan ka tura wa wannan ta nan dai ka ƙara tura wani a friend ɗin naka, shi ma ya maida layinsa zuwa 4G, kai ma a nan za su baka abin da ya kai 200 MB, sannan shi kuma su ba shi 500. Shi kuma a wannan za su ba shi 10 gig ne, idan layinsa tsohon layi ne ba a kan 4G yake ba kenan. To ga shi nan dai abin yadda suke faɗa kamar haka. Suka ce get up to 4 gig daily by inviting 20 friends to download and log into my MTN app. You will get 200 MB for each successful referral instantly. Kamar shi ne yadda muka faɗa. Suka ce za ka samu 4 gig idan ka tura saƙo na wannan application zuwa ga abokanka da suka kai kimanin mutum 20, cewa za ka samu kai kuma 4 gig kyauta ba tare da wani abu. Za ka samu 200 ne ga kowane mutum ɗaya. Ko da mutum 20 ɗin nan da ka tura musu ba su samu ba su yi download na link na application ɗin ba, to kai dai ko mutum ɗaya ne ya yi, za ka samu 200. Idan ka samu mutum 5, kaga kana da 1 gig. Nan gurin za ka shiga haka, ka rubuta lambar mutum, sai ka tura mai link ɗin. Su kuma za su gani cewa wane mai lamba kaza shi ne ya shiga nan gurin ya tura. Wannan shi ne yadda tsarin yake. Mun gode, sai wani lokacin.